shin da gaske malam Abdul ya zagi annabi sallallahu alaihi wasallam? An ce na zagi ma'aiki, lalle ni ma zan buƙaci in ji me na faɗa wanda ya zama zagin, sai in duba an gani. Idan zagin ne lalle ba ƙaramin al'amari ba ne, Allah ka tsare ni. Zagin ma'aiki musiba ce da lalle babu kamata, Allah ka tsare ni. Wanda har ya iya nuna min ga kalmar zagi da kai haƙin ma'aiki, wannan masoyina ne, domin zan gaggauta tuba ba tare da wata ba. Amma dai yanzu me zan ce tun da ba a gaya min zagin ba, ni ma haka nake jin an ce suna faɗa. Amma dai abin da na sani, zagin dai wasu suka yi nake masa zagin, an nasabtawa annabi al'amura waɗanda ba annabi alaihi salatu wassalam ba. Gaba garin mutum ko ni ko kai aka nasabtawa wannan abu, to ba zai yi shiru ba, zai iya yin sai tsarkake kansa daga abin. Wasu ne suka zo rututu aka nasabtawa ma'aiki, ni kuma naga a matsayina na masoyin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, masanin girmansa, ya waje ba in musa waɗannan abubuwa. Haka in wannan musa waɗannan abubuwa shine zagi, a lalle in ne an nasabta annabi al'amura iri miyagu, kuma ina musa su, kuma zan ci gaba da musa su. Haka idan wannan ne zagi, to a lallai wannan ba na tuba daga yinsa, kuma ina cigiyar wanda yake zai iya tabbatar da waɗannan abubuwa a tare da ma'aiki.